Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan Allah jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A yayin da maganganun malamai ya yi tsamari game da zargin da ake yi na cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗi wasu maganganu na rashin ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga an samu wasu malamai sun je sun ba shi kariya, wanda kuma ta kai ga a jihar Kano ake ƙara zargin Baffa Hotoro da ya yi maganganun kalaman da ya fi na Dr. Idris Dutsen Tanshi muni. Malamai daban-daban suna ci gaba da fitowa suna tofa albarkacin bakinsu, inda wasu malaman suke magana da cewa lalle abin da suka yi su Dr. Idris Dutsen Tanshi da su Baffa Hotoro da suka yi bai dace ba. Taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, inda aka samu a wani ɓangaren wasu kuma malaman suke ganin abin da ya yi daidai, abin da suka yi ba laifi ba ne. Shahararren malamin addinin musuluncin nan da aka sani na jihar Kano, wato Sheikh Ibrahim Mai Ashafa, ya fito ya ƙara yin wani jan hankali inda ya yi wani bayani mai ratsa zuciya game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya ƙara gargaɗi ga mutane da duk wanda ma ake zargin ya taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ma wanda bai taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ya yi gargaɗi mai zafi tare da jan hankali da yin wani bayani wanda ya karya zuciyar mutane, inda shehin malamin ya tabbatar da cewa duk wanda ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko an sa shi, Allah ya sa shi a cikin aljanna, a cikin wutar jahannama, sai an ci gaba da wulaƙanta shi, sai ta kai ga duk waɗanda suke cikin jahannamin sai sun tabbatar da cewa still wani yana cikin wulaƙancin da ya fi nasu, inda shehin malamin ya ci gaba da koro maganganu wa'anda suka ratsa zuciyar al'ummar musulmi, wanda in Allah ya yarda a yanzu za mu yi ƙoƙari mu sada ku da shehin malamin a ji cikakken bayanan da ya yi don al'umma su kiyaye, a natsu da taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, a natsu da yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. Allah Ubangiji ya sa muna cikin wa'anda su na gaba a wa'anda suke yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. In Allah ya yarda yanzu a saurare mu a ji cikakken bayani daga bakin shehin malami. To saboda haka ya yi shi ne sigar yadda ya ajiye shi a duniya, su auliya'ullahi ahlul haƙi, Allah ya nufe su suna ganin abin da Allah yake so a gani, amma wallahi 'yan duniya ba su san me ake yi a halarar manzan Allah ba su san me Allah yake nufi da shugaba ba. Kai in dai karatunka kana so ka je ka ci gaba da fassarar ka, ba wanda ya hana ka, ba wanda ya yi maka waigi a cikin lamarinka, amma ka kiyayi wannan halara, ka kiyayi nan gurin ba wajen ka bane, ka san me kake yi, domin kar a je a yi maka wata irin majajjawar da ko jahannama ka shiga sai an ci gaba da wulakanta ka. Akwai waɗanda 'yan wutar za su ce kai wani ina gamuwa da wulakanci ba, wani bala'in da iba na lafiya ba ne. To irin wanda suka taka wa Allah janabin manzan Allah ke. Don haka mutum ya kiyaye wannan alfarma ta shugaba, kar ka dinga sa baki, ba ruwanka. Wannan halaratul qudus ce nan gurin, halarar tsarki ce, babu digon baki da kai girman kwayar gadagi a nan wannan gurin. Allah ta'ala aiki ike yi tukuru, dan ya gaya ma ya ce wata khazallahu Ibrahim khalila wa kallama Allahu Musa takalima, yace nan bayani ne kur, amma wannan Muhammadin aiki nake tukuru a kansa, aiki nake yi, ba wai bayani nake muku ba, aiki nake masa lailan wani hara a gabansa ko a bayansa. Abubuwa suka tafke, yace
duk ma komai da za a yi sai da Khadija ke suke kallo suke laddafa masa. A'a sayyidina Abu Dalib shi aka kalla aka ce ku kyale shi saboda baffansa mu laddafa mar. Allah ya ce ba ku isa ba, ya karɓe ran Abu Dalib. Suka ce matarsa ma tana taimaka mana, ana da kyakkyawan mu'amala da ita, mu laddafa masa saboda ita. Allah ya ɗauke ta kwana 3. ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ce ni ne gabanka ni ne bayanka, in akwai mai yi ma wani abu bismillah. Halara ce fa take mar haka. Suka gane to ko ma'ana ce wannan Allah yake nufi, to amma dai mu ci gaba da ɗaukan makamai in zai fita. Suka ɗau makaman suka raka shi a hanya, sai aka sauka man wallahu ya asimuka minan nas. Na fa gaya ma kowa fa ya tafi inda za shi. Wannan aiki yanzu ni ne da wannan aikin, ba wai sahabbai na bari su ɗau gariyo da adda da sanda su dinga kare ka ba. A'a ka wuce wannan aiki, ba ruwansu ku tafiya ku inda za ku. Saboda ƙarfin jalalarsa ya leko ya ga sai na Sa'ad dan Abi Waqqas yana tsaye, shi ya baka tafi ba, yace ya Rasulullah an na tuna da bala'in kafiran nan ne nake kasa tafiya. Ce Sa'adu tafi inda zaka, ya kai inda zaka, ba wani abu, ba abin da zai faru. Allah ya ce ya ayyuhan nabi hasbukallah. To wannan hidaban me take nufi da shi? Ya Allah yake so a kalle shi. Isa billahi lazi akwai aiki ja, akwai aiki. Isa za ka ji maulanmu Shehu Ibrahim in yana yaban sai ka ji yana wasu addu'o'i, ka ce wai me kake nufi ma da wannan? Alaihi salatullahi summa salamu biha haisu ma alƙal aminul ali basha. Allah na yi wannan salatin don mukamin wannan salatin duk sanda na je gaban annabi, Allah ka yadda in ya gani ya yi murmushi. To me magaga masanansa ne sun sanya lamarin yake, ka sa idan ya gani yadda. Allah ya sa yadda da mu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara masa kusanci da zati, Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya haskaka mu da haske. Masha Allah, wannan shine cikakken bayanin shehin malami a Sheikh Ibrahim Mai Ashafa Kano game da taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda an je ta malami ya koro bayani ya ja hankalin al'ummar musulmi da masu taɓa janaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta da waɗanda ba sa yi, inda ya ja hankali cewa a kiyayi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce duk yacce mutane suke tunani a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Ubangiji, muna kamun da kafa da sunayenka tsarkaka, ya Allah. Allah ka sa mu zamo na gaba a wa'anda suke yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. Allah ka bar mu da Annabi, ka ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa kullum mu zamo muna cikin wa'anda suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. Kuma ya Allah ka ƙara mana tsoronsa don girmanka, don zatinka. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.